Ina kira ga dukan jama'a bisa ga yaɗuwar wannan cuta ta coronavirus wato COVID-19. Mu yi hankali domin kuwa wannan cuta gaskiya ce, ba ƙarya ba ce. Sharuɗan da aka gindaya mana, waɗannan hanyoyi su ne kaɗai za mu bi domin mu kare kanmu kamuwa daga wannan cuta ta COVID-19. Saboda haka jama'a sai mu kiyaye. A matsayina na ƙwararre yadda ƙwayoyin halittu suke yaɗa cututtuka, ina ba da shawara da mu kiyaye taɓa gawawwaki da hannayenmu a lokacin da wannan rasuwa ba tare da mun saka hand gloves ba da kuma protective wears and equipment. Saboda haka ina ba da shawara da yake ba a rigaya an gama sanin komai da komai akan wannan cuta ta coronavirus ba. Ita kanta ƙwayar cutar virus ɗin, coronavirus ɗin, ba a gama sanin komai da komai a game da ita ba, da yadda take yaɗa waɗannan cututtuka. Saboda haka ina ba da shawara a yi hankali, mu kiyaye.